suke so su samu, abun duniya suke so su tsira da shi, sun samu abun duniya yanzu kokari suke ya za su tsira da shi, babu ruwansu da martabarsa, wanda shi ya kawo makarkashi yadda aka hana ni in je wurin shugaban kasa in masa bayanin wannan kwamiti da ya bani, in masa bayanin me muka gani, me muka binciko, nawa muka gani, wannan account din da CBN suke takama da shi, domin mu abin da muka sani wannan kudi dala biliyan 171 da suke investors account kudin gwamnati ne, domin babu wani investor da zai zo ya kawo dala biliyan 1 a ce SS ba su sani ba. Dokar kudi ta ƙasa ta ce duk wanda zai zo ya investing din kudi suka kai wannan adadi zai sanarwa da security, kuma security ba su sani ba. To ya kai aka tara dala biliyan 100, dala biliyan 171 ba tare da jami'an tsaro sun sani ba, kuma to su wani investors a ina aka samu wannan kudin a Najeriya? Kudaden mu ne da ake tarawa na charges, banda abubuwan da banki suke boyewa ba sa ba gwamnati. Dan haka bai kamata Najeriya ta ci bashi ba, bai kamata ana bin mu bashi ba. Wasu 'yan Najeriya ne suke rantawa Najeriya kudin Najeriya, ake ƙara mai da ƙasa baya. Wannan shine dalilin da yasa muka ce za mu sanar da ku 'yan jarida ku sani ga abin da ake ciki. Kuma zuwa sati mai zuwa Allah ya yarda za mu ci gaba da press conference. Takaddun da muka baku yanzu za mu ƙara muku kuma abubuwan da muka gani nan gaba. Sannan muna kira da mai girma shugaban ƙasa, wannan kwamiti da ya bani da ya gaggawa ya neme ni ya ji me yasa aka tsaye da ni ban zo wurin shi ba. In ma an zo an gaya mai wata magana ya ji me aka gaya mai, faɗa masa duk abin da aka faɗa mai ba gaskiya ba ne. Muna yi ne don martabarsa, don darajarsa, don saboda 'yan Najeriya, don saboda future 'ya'yanmu da jikokinmu. Kuma mu ma muna yi ne don mu samu daraja. Babu hanyar da ba a biyo ba mun ƙi ta sasanci, mun ce sai dai a buɗe wannan account a tura kuɗi cikin account ɗin gwamnati. Mu shine abin da muke nema. Honorable Guda Jika Zaure, ka ce shi gwamnan babban banki ya yi taurin kai, kun gayyace shi ya zo ya yi bayani, amma sai daga baya da ƙyar ya samu ya zo. Shin har ma kuka nemi a ranar watakila yana tsammani ko za a ɗaure shi ne? Akwai wani zargi da kai, ka ce ma canza wannan fasalin kuɗin da aka yi saboda maganan kwamitin nan ne, me yasa ka faɗi haka? Abin da ya faru shine domin ya san cewa shugaban ƙasa ne ya samu wannan aikin, kuma ƙasa ba a san aikin da muke ba mu fito mun faɗa ba. An ƙirƙiro canja wannan kuɗin ne domin a nuna hanyoyin da kuɗi suka mutu, domin a binciken da muke babu inda za a nuna inda tiriliyan 4-5 aka kashe su babu dalili. Saboda haka babu dalili. Saboda haka a yau wannan canja kuɗi saboda bincikenmu ya dakata ne, a dakatar da bincikenmu, a kuma nunawa mana cewa an karkatar da hankalin Najeriya. Maimakon bincike da muke yi, shugaban ƙasa ana hankalinsa ya koma wurin canja kuɗi da challenges da zai fuskanta da sauransu. Mu kuma nan ana daƙile mu, an hana mu gan shi. Wannan shine dalili. CBN ta canja kuɗi ne saboda wannan binciken tiriliyan 89 da biliyan 100 da muke yi. Shi yasa aka ƙirƙiro wannan. Sannan akwai wasu policies, wasu dokoki da CBN take ta ɗaukowa duk don ta karkatar da hankali akan wannan bincike namu. Amma Guda Jika Zaure, kai a wajenka shi Godwin Emefiele gwamnan babban bankin nan babban dan cin hanci da rashawa ne kenan? To abin da ke faruwa ya nuna haka, domin kudin da ake tarawa da kuma kudin da ake ba gwamnati da kuma shi kansa dokokin da ya karya, ya mallaki shaya a bankuna, ya mallaki ma bankuna ta ƙarƙashin ƙasa. Abubuwa da yawa ya mallake su wanda ya saba doka, yana kan wannan kujera ya mallake su. Sannan irin
yadda yake zuwa da abubuwan da za su kuntatawa ƙasa, ya nuna ba ma masoyin Najeriya talaka ba ne, ko ba masoyin Janar Muhammadu Buhari ba ne. Domin ko wannan dokar da ya kawo ta cewar ba za a cire kuɗi ba ya wuce 20,000, so ake yi mutanenmu da suke ƙauyuka masu sai da dabbobi da kayan abinci wanda ba sa mu'amala da banki, su ake so a karya. Sannan ana so a karya yaranmu matasa da suke POS, kusan mutum miliyan 18 a Najeriya da suke cin abinci ta hanyar POS, su ɗauko cash wanda yake bukata su bashi ya ɗan sallame su, suna samun abinci. Su ma ana so a kashe. Saboda haka so yake yi ya karye ya kashe ƙasa gaba ɗaya, saboda ya ɗebe dukiyar ƙasa. Yanzu haka ya fi Najeriya arziki, domin arzikin ƙasa a hannunsa yake. Yawa, kusa da ƙarshe, kun so da ku cafke shi a ranar da kuka gayyace shi a ofishin hukumar DSS. Shin me yasa kuka yi haƙuri kuka ba da belinsa a lokacin? Abin da ya faru, ya kawo uzuri guda biyu. Ya ce yana da taro na IMF akan bashin da za a ci a Najeriya a Amerika. Shi da Minister of Finance za su je su yi brief. Na biyu, baya da ƙoshin lafiya, akwai magungunansa da yake sha a gida. Na uku, jininsa ya hau, hankalinsa ya tashi saboda ya ga ya yi awoyi a je. So wannan ta sa hankalinsa ya tashi. Shi kuma da yake shi DG mai adalci ne, mutumin kirki ne, baya san fitina, sai ce to a kyale shi a ranai, a ci gaba da bincike, ya je ya aiwatar da wannan aikin kasar, amma ya duk takardun da muke bukata da kuma sanda aka ce ya dawo. Shine muka sake shi a beli, yanzu haka a zaman beli yake. Yau wato a ƙarshe, ka ce ka zargi wasu mutane da suna hana ka zuwa ganin shugaban ƙasa domin ka yi masa waɗannan bayanan. Shin waɗanne irin mutane ne waɗannan ne? To a waɗanda ni dai waɗanda nake gani sun hana ni zuwa ganin shugaban ƙasa, na farko dai ɗan uwana protocol shi yake kai ni, kuma shugaban ƙasa ya ce min duk sanda nake bukata in zo in gan shi, in biyo ta gurinsa. Kuma ya tambaye ni wa nake so ma ya haɗa ni da shi, na ce shi zai haɗa ni da shi saboda shi yake kai ni. Na ce bai kamata in tsallake shi ba, farko shi yake kai ni, kuma yanzu in nuna wani, kaga ban yi daɗi ba, kuma yayana ne gidan mu ɗaya. Saboda haka na dogara, amma ni dai shi ya hana ni in ga shugaban ƙasa, domin ta hanyarsa nake ganin shugaban ƙasa. Kuma shi shugaban ƙasa ya ce in gani, in zan gan shi, shi ya ce da ni ba zan ga shugaban ƙasa ba kuma caye ba zan ga shugaban ƙasa ba, caye na daina ganin shi ni kaɗai, sai dai in je in rubuto takarda in ma za mu gan shi a kwamitance, wanda zai iya ɗaukar lokaci a ce ba a approving ba a ɓadda takardar. Tunda ni sanda nake zuwa na gan shi ya ba da wannan kwamitin, daga ni sai Allah sai shi na je ya ba da wannan kwamitin, daga ni sai Allah sai shi ya ba ni wannan aikin. Kuma sai da ya ce min amana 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 har sau 3, ya gaya wa DGSS amana amana amana, ya sa muka rike wannan amana. To na yi mamaki da aka hana ni aiki irin wannan babba da zai taimaki shugaban kasa, da zai taimaki Najeriya a biya duk bashin da ke kasar nan, dala ta karye, farashin komai ya sauka, a samu sauƙin rayuwa, shugaban kasa ya tafi cikin aminci, a ce an dakatar da ni. So waɗannan da suka tare ni, ina bincika akwai soyayya shugaban kasa ko a zamansa da suke da shi tare, da har za a irin wannan aiki da zai bani da na sadaukar da rayuwata. Kullum ana yaƙata, ana tabbitin a kaina, a kan rayuwata. So amma a ce an dakatar da ni, an hana ni in gaya masa. So wannan shine abin da yake tsoratar da ni. So na kusa da shi su suka hana ni gani shi. Shikenan, honorable Gudaji Kazaure, mun gode kwarai, sai idan mun ji ya za ta kaya daga bayan wannan zantawar. Insha Allah nan da sati mai zuwa za mu ga kuma bincike me ya nuna, me ya kamata, abin da ya dace mu sanar da ku, za mu sanar da ku cikin ikon Allah, kuma za mu ba ku takardu kamar yadda na ba ku yanzu. Ko da yake wasu suna tunanin cewar saboda hana shi tikiti da APC ta ya sa ya fito yi wannan wato fasa kwan, sai dai kuma duk da haka dai hankalin mutane bai kamata ya karkata a hakan ba,
kuma idan kuka ci gaba da bibiyan mu za mu sanya muku bidiyo na gaba dangane da ci gaban yadda al'amarin ya kasance bisa bincike da wato Gudaji Kazaure yake yi dangane da yanayin wato canjin kuɗi da kuma badakala da ake tafkawa da turka-turkan da ke faruwa a maganar wato tsakanin wato gwamnan babban bankin tare da kuma masu makarkashiya da Anthony Janar kamar yadda ya faɗa. Ku ci gaba da bibiyan mu, za mu kawo muku ci gaban bidiyon nan gaba. Da Allah ku dana mana subscribe ku